hagu da dama kai na ka dubi, na faɗa wa iyaye kai ne zaɓi, littafin so cike babi sunan kai na cike fannin hubbi. Gaskiya da yawa idan da yawa suna ɗauka waɗanda suka yi aka gansu a bidiyo su ne suka yi waƙa irin ka ce ai ni ne waƙa kaza, a ƙarya ne. Kamar yadda wani ana cikin hira ne sai ake ce ai ga wacce ta yi waƙar Rariya, sai ce haba da Allah ke kin talla ba ke bace, Rama Sadau ce ta yi da Ali Nuhu. sai na ce ha kawai ya Rama Sadau ta yi, sai ce yi mana Rama Sadau ta yi ai ta iya waƙa sosai. sai na ce Allah sarki shi ne fa ya ce kai anya kai ƙarya kike yi, sai aka ce Allah da gaske ne, ya ce bai yadda ba. To sai da aka sa mashi waƙoƙi na tukunna ya ji duk muryar ce, ya ce wallahi kuma da gaske ne kai gaskiya. To in dai haka ne gaskiya kin burge ni sosai, ban taɓa tunanin da na ganki kin yi waƙoƙi haka ba. Ciwon idanuna kai mini magani, ini maka godiya ka ji masoyina, ban jin zagar ƙawaye a soyayya kai na ɗauka, ka share min hawaye ka sa na daina kuka, inda ina a raye san bana baranka, Allahu ya kiyaye ba ni san waninka, kai ne dai ɗaya a cikin zuciya mai saka ni dariya sanna masoyina. Ni ce taku Khairat Abdullahi, mawaƙiyar nan taku a kodayaushe. Ni na yi waƙar Rariya da dai sauran waƙoƙi su Mansur, abin da yake raina, zo mu sasanta, ciwon idanuna dai da sauransu. Gaskiya da sauran waƙoƙi su ruwan dare ga su nan dai. Na fara waƙa a shekarar 2013 har izuwa yanzu kuma ana kai. Ina rubuta waƙa da kaina kuma in rera sannan kuma in yi bidiyo. Abin da ya fi wahala a harkar waƙa shine kai ne za ka ƙirƙira tune, sannan ka zo ka ce za ka nemi title, wato a ce ka yi waƙa akan maudu'i kaza, sannan kuma ka zo ka isar da saƙo daidai wannan title ɗin da kake so. Abin da ya ji hankalina shine gaskiya ina yawan kallon fim ɗin Indiya kuma ina sauraron waƙoƙinsu sosai, don ni ba waƙar da ma nake ji ma sama da waƙar Indiya a kodayaushe. Mawaƙan da na fi so na duniya gaskiya mawaƙiya ɗaya ne zuwa biyu, ko in ce mawaƙa ɗaya ne zuwa biyu. Akwai Shreya Ghoshal ta Indiya da Palak Munchal, duk a Indiya suke, saboda gaskiya ina son waƙoƙinsu sosai, ina son waƙoƙin Indiya. Ina jin yare 5. Farko ina jin yare na Igbo, sannan kuma ina jin Hausa, ina jin Turanci, ina jin Larabci, ina jin Indiyanci. Gaskiya babban burina shine a ce Allah ya bani mijin aure na aure muna zaman lafiya da shi, shine kawai. Da yawa mutane na tambaya wai ke me yake sha ne haka murya kike gyaruwa? Na ce wallahi ni ba komai, kullum muryata sai su ji wai tana ƙara kyau. Na ce ba komai wallahi, ko dai kina shan wani abu ne? Na ce a'a, gaskiya ni muryata ba abin da nake sha. Ni dai ina san dai ina shan ruwa, ina shan shayi normal, tea da madara, gaskiya abin da nake sha kenan. Waƙar da gaskiya duniya ta fara ganina da shi ita ce abin da yake raina, wanda aka yi mana na fim ɗin Mansur, wanda ake cewa rawa da girgiza zan yi gaban ka in jujjuya, zan yi maka albishir ka yi dace da mai tarbiyya, sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya, na fi kowa sanin ka a cikin abinci ka fi san taliya, zan yi rubutu karanta
na ilmantu a san kana yi morewa